ɗaya daga cikin matasan malamin Tijjaniya Sheikh Aminu Garkuwar Faira ya ja hankalin malamin nan na ɗariƙar Tijjaniya Malam Mustapha Mai Ɓarota, inda ya ja hankalinsa a matsayin yanda ya bar harkokin tafarkinsa na faɗakarwa, inda ya koma ɓangaren 'yan siyasa yana tallata su, kamar yanda Sheikh Malam Aminu Garkuwar Faira ya saka wani kilif na bidiyonsa inda yake tallata wani ɗan takara a jihar Bauchi, inda Malam Aminu Garkuwar Faira ya ja hankalin malamin da cewa wannan ba tafarkinsa ba ne, kamata ya yi ya ci gaba da harkokinsa na koyarwa, saboda yadda al'umma suke karuwa da shi. An daɗe dai ana zargin cewa ɓangaren Izala su kaɗai ne suke shiga ɓangaren gwamnati domin su tallata 'yan siyasar su ga al'umma domin a ba su kuɗi, sai dai a wannan lokacin shi ma daga cikin ɗariƙar ya kuma honorable Alhaji Bala Wunti. Mutanen Bauchi hakikanin gaskiya kamar yadda kuke gani, wannan bawan Allah mai suna Sanata Shehu Buba mutum ne mai nagarta wanda ba shi da aiki illa ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya da kyautata ma al'umma. Babu al'ummar da yake nuna wariya a kanta, da musulmai da kiristoci da 'yan izala da 'yan ɗariƙa, kowanne yakan iya ba shi gudunmawa da taimaka mai a wasa daidai gwargwado. To saboda haka muna kira ga jama'ar Bauchi ya zama 2027 wannan bawan Allah Sanata Shehu Buba ya zama shine zaɓin ku. Sai dai nan take shi ma Malam Aminu Garkuwar Faira ya ja hankalinsa akan shigar da kansa siyasa, inda yake cewa babu abin da ya fi saurin kafar da zuciya da kuma mutuncin malami fiye da shiga harkokin siyasa. Nake so na ɗan nabbahar da ɗan uwa shine Sheikh Malam Mai Ɓarota, shine wato kana ƙoƙari wajen iddifa, ma'ana shine wajen kare addini, kare annabi, kare waliyai. Amma daga lokacin da inda na fahimci yanayin sha'aninka ka haɗu da wannan bawan Allah wato Senator Shehu Buba, to daga lokacin sai gaskiya take koma ƙarya, ƙarya take koma gaskiya a wajenka. To ba mu san dalili ba. A'a, wani abu ne yake ɗan baka idan ka ya rufe, kaga gaskiya ka take, kaga ƙarya ka bayyana ta, fallahu a'lam. Amma dai akwai alamomi makamanta irin haka. To abin da nake so na nuna maka, hannunka mai sanda ne, kuma gyara kayanka, bai zama sauke mu raba ba. Malam Mai Ɓarota, ka ji tsoron Allah cikin ilimin da Allah ya baka. A matakin farko, ko siyasan za ka yi ka kare Shehu Buba, to ka kare shi a bisa abin da yake haka ne, saboda kai malami ne kuma kana cikin sufaye masu ƙoƙarin tsantsaini da zuhudu cikin bin Allah. To ya zama hakan ya zama hakan, kada ya zama dodorido, ya zama ga ka cikin mutanen kirki, kai mutumin kirki, amma kuma wani abun duniya ya zo ya nemi ya canja ka. Abin da ya sa ma na hankali na ya dawo kan wannan maganganun naka da ka ce Sanata Shehu Buba yana son ya kawo zaman lafiya tsakanin Bauchi zuwa nan jihar mu ta Filato. Wannan magana taka, Imam Mai Ɓarota, akwai kuskure a cikinta. Ya kamata ka kalle ta, da za ka zo tun da kai ɗan ɗariƙa ne, kai interview, ka tambayi 'yan uwanmu a halai da suke nan Filato, za su gaya maka Sanata Shehu Buba, mu a inda muka ɗauke shi a nan jihar Filato, fitinanne ne, yana son ya kawo mana fitina ne. Dalilin masallacin nan da ya zo yake ginawa, saboda masallacin da bai wuce mita 100 ba, mita 100 na juma'a da juma'a, kuma waɗanda ya gina wa wannan masallacin mutane ne masu kafirta mu, masu shirkanta mu, masu bid'anta mu, su yi mana, su yi wa iyayenmu, su yi wa gwadaben da muke kai, su yi wa shehunanmu, su yi wa waliyanmu, duk wani abu namu abin ƙyanƙyami ne a wajensu.